yanzu dai ta tabbata Malam Nasiru Ahmed Rufai shine jagoran siyasa a arewacin Najeriya, domin shine kadai mutumin da yanzu duniyar siyasar arewa take sauraron muryarsa ta ji me zai iya cewa. Shine mutumin da duniyar siyasa yanzu ta sa ido ta ga menene next move din shi. Shine duniyar arewacin Najeriya ta sa a gaba domin ya kwato mata yanci, ba kuma iya arewacin Najeriya ba, Najeriya gaba ɗaya. Dalili shine Rufai shine mutumin da cikin rashin tsoro, jajircewa da zakakuranci ya kalubalanci gwamnati bisa kusakurai da kuma manufarta da kuma irin yadda take tafiyar da salanta, ba kuma dan ba shi a cikin gwamnati bane, a'a, domin tsarin nata idan muka duba manufofin gwamnati da kuma yadda take tafiyar da al'amuranta, especially akan arewacin Najeriya, abu yayi muni. Yau mun wayi gari jihohinmu na arewa gaba ɗaya babu tsaro. Yau mun wayi gari gwamnatin da muke kai wacce ta gaza bamu tsaro, gwamnoni gaba ɗaya sun yi tashin faran dango suna komawa wannan jam'iyyar. Shin manufan ku gyara arewan ne ko manufan ku samun kujeranku ne? Gwamnonin arewa ku muke wannan tambayan. Manufan ku da kuke komawa jam'iyyar APC shin ta kare kujerunku ne ko ta kare muradin arewa ne? Wannan fa tambaya ce wacce ya kamata a ce kun amsa mana ita. Idan kun amsa mana ita sai ku yi tantance da za ku zo mana campaign cewa kuna neman mu yadda da ku a bisa manufanku na koma APC mu zaɓe ku. Idan ko kuka gaza tabbatar mana da manufanku na komawa APC, kuka gaza gamsar da mu, to kalubalenku a wurin shigowa campaign a gurin mu. Domin dalili shine mu dai mun ga rashin tsaron da muke ciki a arewacin Najeriya, mun ga halin da muke ciki a arewacin Najeriya, sannan mun ga mutumin da ya yi move saboda ya nema mana yancin a arewacin Najeriya, sannan ko mun ga irin yadda kuka kare da shi, aka kama shi aka daure har sai da mahaifiyarsa ta mutu. Saboda haka Malam Nasiru Ahmed Rufai, ka kwantar da hankalinka, kuma in Allah da wannan kamun da aka maka alkhairi ne, saboda ba da laifinka bane, kuma saboda kana kan gaskiya ne, kuma saboda manufanka na a gyara ne. Me zai hana a gyara din a maimakon a dinga kama mutane? Mun wayi gari yau duwan da ya fito ya kalubalanci gwamnati ko ya faɗi wani laifi da ya kamata gwamnati ta duba ta gyara ko ya mata adawa, sai a sa a kama shi. Me dalilin kamawa? Gyara na ne ba za a yi ba, ko faɗan laifin da ake kai ne ba a so a yi? Menene dalili? Mu fa 'yan ƙasa ne, rashin aikin yi ya yi yawa a ƙasar nan, rashin zaman lafiya ya yi yawa a ƙasar nan. 'Yan ƙasar nan su suke kwashe kayan su tattara su tafi ta ƙasan. Likitoci, leburori, birkiloli, masu ilimin boko, marasa ilimin boko, kowa tattarawa yake yi koma wata ƙasan. Wannan ci gaba ne ko ci baya? Na tabbatar duk ɗan shekara 30 zuwa 35 zuwa 40 ya sani duk inda kaga tela mai keken ɗinki a kafaɗa ba ɗan Najeriya ba ne. Duk inda kaga mai gadi ba ɗan Najeriya ba ne. Na gidajen masu kuɗi da suke a GRA ba 'yan Najeriya ba ne. Duk inda kaga almajiri da sanda ana tafiya ana bara akan titina, da yawansu kaso mafi yawa a ciki ba 'yan Najeriya ba ne. Duk inda kaga mai cicin bons irin wannan fanke da ake cewa masu yin shi ba 'yan Najeriya ba ne. Duk inda kaga ana gyaran ƙwarya, gyaran tukunyaye irin na shafaɗin nan ba 'yan Najeriya ba ne. Saboda Najeriya sun zo sun same ta a wadace. A lokacin nan akwai raguwan imani a zukatan shugabannin Najeriya, akwai kuma kishi na arewa da Najeriya a zukatansu. Ana abin da ya dace ba laifi. Amma a yau an waye gari wai ɗan Najeriya ne ke zuwa makwabtanmu, ƙasar da muke kamar uwa ɗaya ba ɗaya da ita irin Nijar, wanda suke zuwa muna tallafa musu. Yau ɗan Najeriya abin alfaharin shi ne je can ya aiki. Yau ɗan Najeriya ne ke tafiya Benin, abin alfaharin shi ne ya tafiya zai dinga taimaka ma iyayen shi a Najeriya. Yau ɗan Najeriya ke zuwa Ghana, yau ɗan Najeriya ke zuwa Cameroon, yau ɗan Najeriya ke zuwa Chadi, yau ɗan Najeriya ke zuwa Algeria, ƙasashen da duka mun fi su ƙarfin tattalin arziki, kuma babu ƙasan da ba mu taimaka ba. Amma maimakon mu yi gaba sai muka yi baya, mu ne muke komawa gurinsu, muna zuwa muna gadi, muna bara, muna neman kuɗi a ƙasƙance. Maimakon a tayar mana da kamfanoninmu, masana'antu da sauran ayyuka masu inganta rayuwa na matashi, maimakon a ƙirƙiro da waɗannan abubuwan, a'a, kawai gwamnoni kuna nan kun yi busy komawa jam'iyya saboda ku samu kujerun ku koma, ba tare da la'akari da wani alƙawari kuka cika ma talakawa ba. Kuma a faɗa ku sa a kama mutum. Wani irin abu ne wannan? Wani irin siyasa ake playing? Maimakon ku gyara.
saboda haka za mu yi ta faɗa ne saboda a gyara, ba wai za mu faɗa ba ne saboda mu mun tsani gwamnatin ba, no, muna faɗa ne saboda hankalinku ya dawo jikinku. Kuma adawa dole ne mu yi adawa, ba laifi bane yin adawa, domin in baka gyara laifinka daga yin adawa ba, baka gyara kuskurenka ba matsayinka na dan siyasa, to in baka samu kalubale ba ma baka shirya ba.